ku ziyarci tashar Arewa Media don mana subscribe ku danna alamar sanarwa. Taska me yake faruwa ne? Alhaji ya rasu. Amarya kin ji Alhaji ya rasu. Ki haji Alhaji ya rasu ba za ki masa addu'a ba? Alhaji, Allah ya ji kanka Alhaji. Ya dan kwambo. Kar ka sake ce min dan kwamba. Wai me kake son ce ma? Alhaji Ayuba dan kwamba nake. To shikenan Alhaji ne ya rasu ba za ku yi masa addu'a ba? Abin da kai na alkhairi Ubangiji Allah kai maka kabarinka. Zalla ziyafa. Abin da kai mana Allah ya maka daidai gwargwado. Wannan sai ran addu'a sai zalla ziya. Ina ruwanka. To shikenan naji. Yanzu ya kake so a yi? Kala bala'i ya shigo cikin gida kuna da zaune. Ah, me yake faruwa? Cikin gidan nan wai yana bin mahaifin mu kuɗi wajen biliyan malala kari. So ai me sauki ne shi a biya masa. Ko ya gani yayi Zaidu. A biya mu babanmu wannan bashi don a sauke masa nauyin da ke kansa. To ka ku fita daga gadon gidan nan. Ka fita fake. Kamar ya fita daga gadin nan gida. To ko sama da ƙasa ta haɗu. Ko sama da ƙasa za ta haɗi wallahi ba za mu ba mutumin nan kuɗi ba.